Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United har yanzu na ci gaba da neman ɗan wasan gaba. 'Yan wasan da take nema sun haɗa da Harry Kane, Rasmus da Victor Osimhen, ɗan wasan Najeriya wanda yake taka leda a Napoli. Daga cikin waɗanda ƙungiyar ta fi so a yanzu. Ɗan wasan Napoli na iya taka leda a gasar Premier a kaka mai zuwa, sai dai ba lallai ya je ƙungiyar ta Manchester United ba, saboda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool na zawarcin Victor Osimhen. An ce Manchester United tana da ƙungiyoyin hamayya waɗanda suke neman 'yan wasa irin su Chelsea da Paris Saint-Germain, waɗanda hakan ke nufin ba za su wuce ƙungiyar ta Manchester United ba a fafutukar neman nasa. Osimhen yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan gaba a duniya a wannan lokacin. Ɗan wasan na Najeriya dai ya kammala kakar wasa ta bana a matsayin wanda ya fi zira ƙwallaye a gasar Serie A da ƙwallaye 26. Sakamakon haka, ƙungiyar ta Italiya za ta nemi Euro miliyan 180 don cinikin ɗan wasan. Barka da zuwa. Idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe kana ka taba alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen ko labaran mu za a sanar da kai. Mun gode. To anan ma dai Liverpool a shirye take ta goyayya da Real Madrid kan Kylian Mbappe, inda za ta siye shi sama da Euro miliyan 300. Shi ma Harry Kane na son tafiya Bayern Munich. To amma ana ganin ta yin da kungiyar ta Jamus sai na farko fam miliyan 60 da sauran tsarabe-tsarabe akan kaftin din na Ingila ya yi kaɗan sosai. Don haka akwai buƙatar ta biya aƙalla fam miliyan 100 kafin a raba shi da ƙungiyar ta Tottenham. Arsenal ta yi tayi na uku kan ɗan wasa Declan Rice, bayan da tun da farko ta sayi ɗan wasan na West Ham akan fam miliyan 100 da kuma wata ƙarin fam miliyan 5 ta tsarabe-tsarabe. Shi kuma mai tsaron ragar Spain David De Gea ya kulla sabuwar yarjejeniyar tsawaita zamansa a kungiyar Manchester United, amma kuma kungiyar ta sauya shawara inda za ta rage masa albashi. Inter Milan za ta ƙara yunkurin neman aron Romelu Lukaku tare da zaɓin sayan ɗan wasan na Chelsea akan fam miliyan 25 a ƙarshen kaka. Arsenal na dab da cimma cinikin ɗan bayan Ajax da Netherlands Julian Timber da kuma ɗan gaban Chelsea James Jamus wato Kai Havertz. Har yanzu Manchester United na sha'awar sayan Frankie de Jong na Barcelona, wanda Bayern Munich ita ma take so. West Ham na tattaunawa da Juventus domin sayan dan wasan tsakiya da Switzerland Dennis Zakaria, wanda ya zaman aro a kakar wasan da ta gabata a Chelsea. Har yanzu Brighton bata samu wani tayi ba akan dan wasanta na tsakiya Ecuador Moses mai shekara 20, yayin da ita ma ta zagu akan Muhammad Kudus ɗan Ghana da ke taka leda a Ajax. Liverpool da Newcastle United na daga cikin ƙungiyoyin Premier da ke harin ɗan wasan gaban Juventus Federico na Italiya, wanda aka yi kiyasi zai kai fam miliyan 51. Leeds United na sha'awar ɗan wasan Liverpool Phillips. Ita ma Real Madrid na duba yiwuwar sayan ɗan wasan tsakiya na Fenerbahce Arda Güler, wanda farashinsa shine Euro miliyan 17. To amma kamashon da aka ƙara akan kuɗin matashin mai shekara 18 na neman rikirkita cinikin. Tsohon ɗan wasan tsakiya na Ingila Jesse Lingard na nazari kan makomarsa, kuma bai yanke ƙauna kan tafiya Saudiya ba bayan da ya bar ƙungiyar Nottingham Forest.